Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganin mu da sauraron mu a cikin wannan shiri namu na auratayya, inda muke kawo bayani akan haƙoƙin zamantakewa tsakanin iyali domin samun aure mai inganci da kuma kawo sauƙi akan matsaloli da suke damun ma'aurata waɗanda suke kawo aure cikas ko dai a rasa jin daɗin sa ko kuma wasu lokutan ma auren ya kai ga mutuwa. Muna fata wannan shiri da muke gabatarwa zai taimaka wajen kawo sauƙi akan matsalolin da suke faruwa tsakanin ma'aurata. Muna bayani akan wasu haƙoƙi guda 60 ko wasu shawarwari guda 60 da ake ba namiji yadda zai ƙara inganta gidansa kafin mu zo kuma ɓangaren ita mace. Za mu tashi darasi na 17. Mace tana son namiji ya dinga damuwa da ita. Ma'ana ka dinga nuna mace damuwa a kowane lokaci, ka nuna ka damu da ita dai kana son ta, kuma abin farin cikin ta abin farin cikin ka ne, abin damuwa ta abin damuwa ka ne. Sannan ka ga cikin larura ko cikin tashin rai ko damuwa ka nuna kai ma wannan abin ya dame ka, kuma ka taimaka mata in ta shiga wani yanayi wajen shawo kan matsalar da take ciki. Kamar yadda muka gani a tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zamantakewarsa da iyalinsa, yana yin mu'amala da su irin wannan mu'amala. Lokacin da Nana Aisha take kaina na ciwo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ma kaina na ciwo. Dan ta ji daɗin cewa abin da yake damunta yana damunsa. Sannan 14 ya sakar mata fuska kuma ya mata murmushi. Al-murmushi sadaka ne kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya tafassumu ka fi wajen aiki wasu daga. Idan mutum yana sha mata sakon yana fata mata yana haɗa mata gida yana murza mata daɗin ba. Zai da tsorata ta yana firgita ta, wanda zai sa ba za ta iya gaya masa damuwarta ko bakin cikin ta ko tashin hankali da take ciki ba. Saboda ba ta samu fuska. Ko dai ta samu kofa ta samu basti, ta fita waje tana hira da wani ko tana gaya wani damuwarta, ko ta shiga kawai ko ta shiga social media da nemi wasu waɗanda ko auren watakila sun yi ko kuma sun yi sun kashe nasu, inda cewa su ba ta shawara, wanda kashe kuma za a ba da gurguwar shawara wanda za ta iya gurgunta auren baki ɗaya. Da haka miji ya zama cewa ya mai da matarsa kawarsa, abokiyarsa, abokin zamansa, wajen ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ta'ala ce na sanya soyayya da kuma tausayi a tsakanin wani guri ya ce kunna ba su da kuma antum ba su da kunna su matan ku tufafi da kuma tufafi su kaga dole ya fahimci juna. Sannan abu na 15 ya gaya mata kalmomi masu daɗi na yabo, ne da Annabi alaihi salatu wasallam aka tambaye shi wa ka fi so, ya ce Aisha. Cikin maza ka ce baban ta. Wannan kenan wanda ba sa cikin danginka ko ba sa cikin iyalanka na jini, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan amsa. Kun ga ashe gayawa mace kana son ta ko kana yabawa ko kana ganin tukinta ko kana ganin kimarta, ko ta kwalliya a ce ta yi kyau, ko ta girki a ce ya yi daɗi, ko ta tsafta a sa mata albarka, ko ta kula da gida, ko ta kula da addini, ko ta kula da baki, ko ta wani abu don ta faranta maka rai ka nuna kuma ka ji daɗi. Man la yashkurun nasa la yashkurullah. Wanda baya gode mutane ba ka ji cewa ai abinci na ne ni na kawo aka dafa, dan me kuma zai daɗi ce yayi daɗi. Wannan dai akwai kyautatawa a ciki. Sannan zama tattauna tsakaninka da matarka shine matsala ta 16. Ba wa mata lokaci, kullum mata sukan ce abin da ke damun su game da mu maza shine care, time da respect. Tana son a ba ta kulawa, tana son a ba ta lokaci, kuma tana son a mace ta. Idan ba ka da ko sisi ba, idan kana wa mutum da abu guda uku za ka kawo kan saboda haka sai ka ga mata suna ta kawo ƙaran rashin lokaci. Mutum ya zo waje ya zauna a tabarma, a ita hira, a ita gulma, a ita munafunci, a ita tsurku. Ga matarsa ta ya bata a gida, ta yi girki har ya huce, ta yi abinci har ya huce, ta yi kwalliya har ta so ce, a bacci ya zo kwalliyar ta ɓaci, yana can waje yana ta hirar gulma da mutane. Bisa a lokacin da aka samu corona, mata suka yi ta murna cewa an koro musu mazan su gida a hana su. Haka ko da a ce tashin hankali da ya faru aka sa dokar ta ɓaci, za ka mata cewa suka zauna da mazan su a gida, har ma suna ga cewa irin wannan abin yana taimaka musu, duk da musifa ce amma tana taimaka musu wajen koro musu mazan su gida, su zo su dinga hira a gida maimakon hirar bakin hanya wacce ba ta wuce gulma da cin nama mutane. Da haka wannan zama da tattaunawa za mu ga Annabi alaihi salatu wasallam duk da ya fi kowa lokaci mai muhimmanci, domin shi Allah ya turo shi ne duk duniya ta shigo ta hannunsa. Da haka duk sakan ɗaya nasa ya fi kowane sakan muhimmanci. Amma da haka yakan zauna ya hira da matansa, tattauna da su, ji maganganu
kuma akwai lokacin da na Aisha ta ba shi tarihin wasu mata guda 11 suka yi zama hira cewa za su faɗi kowace za ta fi da abin da shi na gaba da mijinta. Shi ne hadisin Ummu Sani. Kuma Annabi alaihi salatu wasallam ya zauna da yake kawai ya ce ya gaji da ce yana sauri ya ce bai da lokaci ba, sai da ya tsaya ya ji wannan labarin da ta baki na Aisha da kuma haka shi ya nuna mana hakuri da zama da iyali da sauraron su, kuma ba su dama su faɗi ra'ayinsu ko su faɗi damuwarsu ko a tattauna da su. Wannan lokacin yana da muhimmanci da a dinga ba mata shi. Sannan na 17 kiranta da suna mai daɗi. Wasu sukan ga cewa matansu ba su da kima da za su ba su sunaye masu daɗi ko na mutuntawa ko laƙabi mai ma'ana wanda za ta ji daɗi a rai. Ko mutum wani mujarrar da suna matarsa ya faɗa ke mero ke indo ke a ina kike sauransu, yana da zare mutum yana da gida. Amma za mu ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Aisha mana Aisha kaga daga Aisha ya ishu Aishata, kaga ni Aisha kaga ni sun fadi ne na Aisha ya ishu Aishata, sai cire ta wuce ya ce Aisha kaga tana jin daɗi kuma an gaya mata haka. Kaga ni takini ko ya ce ya Umaira, kaga ni yana nufin kyakkyawa ya kyakkyawa, in cewa dinnan ya kyakkyawa ya mutum zuciya ta yawa ya waye. Irin waɗannan ko da ƙarya ne dai mata suna jin daɗi. Waɗannan kalmomi masu daɗi din nan shi ne Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ka gaya wa ɗan uwanka kalmar mai daɗi, sannan ka gaya masa alheri, kuma kamun ka wannan yana cikin wato kyautatawa. Na 18 yi mata kyautar ba tsammani. Tana son namiji da kyauta wacce ba ta san samun zamana. Ka ɗan samu abu kana tare ka aure ba ta sani ka siyo mata wani abu. Ta daɗe tana tunani ko tana lissafi ko ta sa rai a kan abu ba ta san ba ka da halin da za ka ko ba ka da ikon da za ka ko ba ka tsammanin za ka mutu, sai ka mata irin kyautar ba su tanna. Ɗan kuna take so na gwal ko zobe, ko tana son wani kaya ko wani tufafi ko wani abun aikin gida wanda ta daɗe tana fatan ta mallaka, sai ka mallaka wata wannan kyautar ba su tanna. Dama ce ta halin abu wato ku dinga yin kyauta za ku ƙara samun soyayya. Wannan shi ne abin da ya kamata iyaye dangane da wannan matsala ta 18. Sannan na 19 fita unguwa ko tafiya da ita. Yawa mu al'adar mu jerawa da mace ko tafiya da mace ba al'adar mu bace. Ya zo samu ko aikin haji daga matan mu an sauke ta a masauki daban, mazan su kuma an sauke ta a masauki daban. Wanda daga ne ya kamata a dinga tsara mutane irin wato abin da mutum zai package ɗin da mutum yake so. Akwai package ɗinka da ɗakin ka kai da iyalanka, amma ƙarin kuɗi za a yi maka ƙarin kuɗi a ba ku ɗaki kai da matan. Ya zama wani special package ne wanda mutum yake bukata in yana so ya tafi da iyalansa, yana so ya zauna wuri ɗaya da iyalansa, a gaya masa cewa akwai ɗaki amma za a yi maka ƙarin kuɗi don mutum da ake saka. Amma ka zo nan a haɗa ka da kanti 7 a ɗaki, ɗan matan ka haɗa su da mata 7 a ɗaki. Ka gani kai baka gama ta kawai baka ga mijinta kuma kun zo aikin hajji. Amma za ka Laraba ne inda za su suna tafiya da mata. Amma ka ga gungun mata ba maza to mata gungun maza ba mata, amma za ka ga su ka ga 'yan Indonesia, 'yan Malaysia, 'yan India tafiya za ka ga tare da mazan su da matan su. Kaga wannan shi ma wata koyarwa ce da kyau, kuma haka Annabi alaihi salatu wassalam ya je haji da matarsa, ya je umara da matarsa, ya je jihadi, inda kawai bai je da mace ba daga hijira sai Isra'i. Amma duk wata tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi iyalansa bayan an fara masa wahayi. Wannan ke nuna cewa su ma kansu ilimi suke karawa, domin wasu ruwayoyin ma da muka samu daga Nana Aisha game da wasu kabiyoyi da suka faru, su sun faru ne a lokacin tafiya ko a lokacin balaguro. Da ka yi tafiya da mace yana ɗauke mata kewa, yana ɗauke mata damuwa, yana kuma sa ta ƙara kusantarka kuma ka ƙara fahimtar ta ma, domin a lokacin ne za ka samu daman ma in akwai wata damuwa a ranta ko tana da wasu buƙatu ko wani abu ta iya fitowa ta gaya maka abin da yake damunta a rai. Tunda daga kai sai ita kun ba girki take ba a lokacin tafiya kun sauka a hotel an kawo abinci, oda kawai za ku yi. Da wace ko ta ga ta yi oda ta faɗi abin da take so a kawo mata, to za ta ƙara jin daɗi a ranta, sai ka ga da yin wannan abincin ma da abin da take so an kawo mata duk zai sa ka ta sake shi tana da wata damuwa, sai ka fito ta gaya maka damuwa. To da haka maganin tafiya da iyali ko da a ce ba dogon tafiya ce wacce za a yi balaguro ba, a tafiya ce
cikin gari, zo ki raka ni unguwa, zo ki raka ni unguwa. A ce kai ka kai matar kama gidansu ta gaishe da iyayen shi ma daraja ne. Mu je tare ne ko ka ce ki gaishe da iyayen, mu je mu gaishe da iyayen, ba iyayenta ba ne, ita kaɗai, iyayenku ne ku biyu. Zo mu je mu gaishe da babata, zo mu je mu gaishe da babanki, zo mu je mu gaishe da danginku, zo mu je mu danginmu, danginku da danginmu, babanka da babanka. Lamirin ya zama ana hanawa, babanmu ta wajen babanmu ta wajena, ita dinga jin cewa an ɗauki babanta da daraja, an ɗauki babanta da daraja, kuma ita ma an daraja ta. Wannan abun ba kasafai maza suka yi shi ba, saboda suna da sauri da gaggawa, kuma ta al'amarinsu akwai nawa, akwai rashin gaggawa da rashin sauri. Muna fata